sani danja da mansura. Sarki mahalicci na da yayo manzo da haɗar amina, yace mu yi aure domin rai sunna, sani mansura sun bi ta farki komai dozi. Mata kuyo mu buɗa ta amare, sani danja mansura sun yi aure, soyayya aika su a tare, wa dangi duka yau sai murna komai dozi. Ta bari aure rayuwa ta farkin sunna, sura isa ke zama ribo na amana, sani danja ta ko gaban masora ka zauna, ni ko asa in yi waka komai dozi. sannu ku juya amare kun ji tamburan soyayya, waye har take ana lobayya, da murna shika shagalgalin komai dozi. Abokan ango girgiza suke na juyawa, waye na amaryar guda yau takawa, maza da wata kowa shewa, sani danja ango na mansura komai dozi. Komai dozi, komai dozi, komai dozi, komai dozi. Sallama nake yau a gare ku, iyaye nufin nake nufi yau dukkan ku, Kabiru na Kongo Hajara Usman na kira ku, Bashir na yaya Amina Garba komai dozi. Sallai da so a yau gane gaban ku, Ibrahim wanda ware da Bilaru na Bashakku, Kabiru mai kabalage mutukar ba na gaishe ku, Shehu Hassan Kano Hauwa Alido duk mai dozi. Kai da Almajis Aishatu ɗan Kano Sima, Ibu a kawo Mamasi a yau duk sun yi himma, Malam Wargis mai aya a yau duk sun azama, Kaji mijin yawa Asma'u Sani hana su arki dozi.